shiga yanayi mai ruwan kauna na warsake ba ni isa mai gidana mai ruwan kauna ba ni ya mafaka imin rumfa ba ni kayanka ce na zo da gidanka ya Rasulallah. Daɗi da ka kai yake ife ni Abdallah. Sani farin ciki ba irin kamsai madarar kauna ba ni ya mamu yarje min gagana kar ka bar mutum a yanayi sake gimsa sake nuna min rasulu sake nuna min na kalla sake nuna min na samu kar ka bar nufi yarshen mulka yarshen mafaka ina buɗar inuwa sani inuwar ka habibi ya Rasulallah. Na shiga kuncin zuciya fidda da habiballah ya habiballah sai na zo wurinka kai mun kallon so ba ni komi ya habibu kai mani murmushin so ce da ni